mata, mata, mata iyaye ne, iyaye ne, mata kanne ne, mata ne, matan aure ne, mata, mata yayi ne, mata, mata kanne ne, Allah mata, mata, a tausayawa mata, a tausayawa mata, wataran mata iyaye ne su, iyayen giji ne su, don Allah a daina bata su, suna da yanci mata, wataran mata iyaye ne. mata kuke da kima a zahiri kuma kuna da girma, wanda ya raina mata tabbas shi za ya yau na dama, su kau da bakin ciki sannan su sanya farin ciki ma. Ina da tabbaci mata su ne gatan al'umma, farko sai na kira mama ɗan wada ya nasa kuma mata dole da ku anas na jita na tausayawa mata, a tausayawa mata, wataran mata iyaye ne su, iyayen giji ne su, don Allah a daina bata su, suna da yanci mata, wataran mata iyaye ne. Ni da tambaran mata in an taɓo suke mata, shugabanninmu na arewa ku saurari dan bukata ta, kun ji mata ana ta sati, iyayen wada ta koka, kun yi shiru kun yi gyalewa, amanar mu ba su duba, ya mallalo ga mu da kukan mu mun taho kai za ka share, gata na tausayawa mata, a gare ni su ne a tausayawa mata, wataran mata iyaye ne su, iyayen giji ne su, don Allah a daina bata su, suna da yanci mata, wataran mata iyaye ne. Rayuwa tana bani tsoro a cikin ƙasata, a cikin garina. Rayuwa ta mata suna bara a dare da rana. Wayo ni Allah mahata, wai ina ne za ku kwana? Da satar ku ana yi a titika makarantu na kwana. Ina za mu je a duniya, ina za mu kwana? Isa duk MCD ina faɗin a tausaya hawa mata, a tausaya hawa mata, a tausayawa mata, wataran mata iyaye ne su, iyayen giji ne su, don Allah a daina bata su, suna da yanci mata, wataran mata iyaye ne. Mu ja mutuncinmu mata, mu ƙara kimar mu, kar kwaɗayi ya jefa mu, har ma da kai ga nuna mu, shaye-shaye illar mu, tallahu barbawa 'ya'yanmu, kafin maza a ƙidar mu, duniya wai ina zaki da mu. A tausayawa mata, wataran mata iyaye ne su, iyayen giji ne su, don Allah a daina bata su, suna da yanci mata, wataran mata iyaye ne. Kuna da yanci mata, mata kuna da kima mata, mu kare haƙƙinsu mata, ku san iyaye ne su ma, a daina sace su, fyaɗe a daina yi wayan mata, mu kare yancinsu, gwamnati muna ta neman alfarma, mata iyayenmu su daina talla muna kishin mata, a tausayawa mata, wataran mata iyaye ne su, iyayen giji ne su, don Allah a daina bata su, suna da yanci mata, wataran mata iyaye ne. su ma a basu yanci mata, su ma a basu su makaranta, su daina yin talla yawan titi na kamar basu da gata.
a masu yanci su ma kuma za a yi sai a sanyo mata, kasuwanci a sanyo mata, siyasa a sanyo mata, a daina raina hangen su a ƙasa tausayawa mata. Dan zamani ina son mata, mata tabbas iyaye ne su, tausayawa mata, tausayawa mata, tausayawa mata, wataran mata iyaye ne su, iyayen giji ne su, don Allah a daina bata su, suna da yanci mata, wataran mata iyaye ne. Abun bakin ciki yau zan faɗe shi da tsokaci, ina cikin bakin ciki ga gyara a ƙasar mu ba mai tsokaci. Mata iyayen giji, mata iyaye ne don Allah manyan mu ku yi agaji, ai dinga tausayin mata, a tallafa wa 'yan mata. In kun fahimci zance na, mata rauni gare su hujjata. Mata su ne gida, mata su ne tattalin arziki mai inganta, mata a kai su makaranta, su ilimi su zandakta, a basu yanci su ma wataran mata iyaye ne su, masu faida aji ne mata a ƙasa aji tausayin su. Aidan zamani na faɗi mata a ƙasa ai dubawa mata, a tausayawa mata, wataran mata iyaye ne su, iyayen giji ne su, don Allah a daina bata su, suna da yanci mata, wataran mata iyaye ne. Ku yi haƙuri iyaye mata maza, ku yi haƙuri. Magana ce kan sakacin aure da yiwu nazari, iyaye ba su gane ba sakin aure da haɗari. Ku duba yayan kuma ta suna shiga haɗari, wasu su faɗa bin maza ko da babu ra'ayi, wasu sun faɗa shaye-shaye har sun canja yanayi. To yaya za a yi Zainab Ja'oji na yi tsokaci? A tausayawa mata, wataran mata iyaye ne su, iyayen giji ne su, don Allah a daina bata su, suna da yanci mata, wataran mata iyaye ne. abin takaici ne matan ƙasar mu ba yanci, abin da haushi kam dan mata sai na cikin kwanci. Shugabanninmu lallai gare ku mun furci, a duba motar mu dan tafiyar akwai faci, kamar na yau kuka har in na ga su kan titi, a makarantun su mu kula musa security, a ba su yancin su don Allah a daina sace su, a kula da haƙƙin su a basiriya a baitina. A tausayawa mata, wataran mata iyaye ne su, iyayen giji ne su, don Allah a daina bata su, suna da yanci mata, wataran mata iyaye ne. Alhamdu ya Allah dalilo mai taho da kokanmu, kai da ka ce mi roƙo za ka karɓi kukanmu. A ƙasa ana sace mata har karkara da birninmu, ana lalata kannanmu, kasuwanci ake da matanmu. A ƙasa muna cikin kunci, Allah kai za ka share hawayenmu. Talla kai ka halice mu daga sarki har da mai mulki, hukunce ba sun gaza gyara ba kuma duka da kai kanmu. Rabona ka dube mu ne Mustapha ina ta jaje mu mata. A tausayawa mata, wataran mata iyaye ne su, iyayen giji ne su, don Allah a daina bata su, suna da yanci mata, wataran mata iyaye ne. Iyayen giji ne su, don Allah a daina bata su, suna da yanci mata, wataran mata iyaye ne.